أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما amma ba'adu kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala zamu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abun da Qur'ani yake karantar da mu dare da rana muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da suka dace da wannan wata mai albarka ta bangaren da aka amshi addu'o'in mu da ibadun mu kuma aka samu a cikin bayin da Allah ta'ala ya gafarta musu muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara rahama da jinƙai da tausayi zuwa ga iyayen mu da malaman mu da ƴaƴan mu da zuriyar mu da mu kan mu gaba daya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin su Allah subhanahu wata'ala ya haskaka musu kabarin su Allah ta'ala ya hada su da rahama a cikin kabarin su Allah ta'ala ya sauwake musu tsayuwa a filin kiyama muna roƙon Allah ta'ala ya hada fuskokin mu da nasu a gidan aljanna ta firdausi matsaloli da muke da su a kasar mu Najeriya suna nan da dama muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana dauki abinda zamu iya Allah ya sauwake mana abunda ba za mu iya ba muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba ya magance mana matsala da ake fama na rashin tsaro a wasu bangarori muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu muna roƙon Allah ta'ala ya bamu zaman lafiya muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana dauki waɗanda suke tada hankali bangarori da dama muna addu'a Allah ta'ala ya shirye su waɗanda ba za su shiri ba muna roƙon Allah ta'ala ya takaita fitinar a kansu ya kare sauran bayinsa daga gare ta muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri ko albarka ko arziki ko aminci da yake ba wata al'umma Allah ta'ala ya bamu a Najeriya kuma muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i ko musiba da yake kare wata al'umma Allah ta'ala ya kare mu a Najeriya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa shugabannin mu tsoransa da kuma tausayin mu waɗanda muke cikin talakawa a cikin al'umma Allah ta'ala ya ƙara mana bin doka da kuma gyara tarbiyyar mu da kuma tsayawa inda aka tsaye da mu muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Al-Hayyu Al-Qayyum muna roƙonsa da sunayensa masu daraja Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana waɗannan addu'o'i gabaki daya Allah ta'ala ya samu wanye lafiya idan akwai tambayoyi sai a fara da su ko yau muna nawa ga wata 19 ga watan Ramadan hijira shekara ta 1442
mun sha tunatarwa akan muhimmancin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ina ga kusan duk wanda ke jin wa'azi shi ma malami ne akan sanin falalan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kusan duk mai jin wa'azi a cikin mu yanzu malami ne, saboda malamai suna yawan karantar da mu muhimmancin waɗannan kwanaki. To ina mana nasiha da cewa kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu dage a waɗannan kwanaki masu albarka. Ga hadisai da dama, musamman waɗanda iyalan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ruwaito, musamman a gidansa Gimbiya Nana Aisha radiyallahu anha, akwai hadisi na Bukhari da ke bayani, idza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa ayqadha ahla wa ahya layla. Wannan hadisi da kuma makamantansu suna nan a Bukhari da Muslim, misalin hadisi na 1920, cewa idan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan suka zo, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam yana daura bantansa, daura bante iya nufin yana ƙara kokari wajen ibada. Shi da man bai da ragwanci a ibada, amma idan kwanaki 10 suka zo, to kokarin da yake ƙarawa yake yi. Abinda wannan yake karantar da mu shine mu mu ƙara kokari fiye ma da yadda yake, don shi yana da tabbacin Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Amma duk da wannan yake ta kokari na yin wannan ibada, to yaya mu da ba mu da labari da tabbacin an gafarta mana? Abinda fa muke yanzu shine lalume a cikin haske muke ta lalume. So ba mu da tabbas, kokari muke mu yi aikin alheri nan, mu yi a can duka dan me, don mu samu dacewa da rahamar Allah. Allah ya yarda da mu, ya gafarta mana, ya ba mu aljannar da muke roko dare da rana. Amma shi iya da tabbaci yake wannan ibada, zai daura bante ya kuma kwane yana sallan dare, wa aikada ahala, yana tada iyalansa. A kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan a koyi koyawa yara yin ibada. Duk wanda ya kai shekara 7 zuwa sama da haka, to iya da kyau a koya masa ibada. Shekara 7 zuwa 10 a faɗaitar da shi, daga 10 kuma a umurce shi. Wasu yaran a koya musu sallan dare na minti 15, wasu minti 30, wasu awa 1, wasu awa 1 da rabi, wanda suka kosa daga awa 2 zuwa sama da haka. Yara su saba da ibada. Ita ibada sabo ake, in ba a saba ba fitina ne. Yanzu zaman da kuke anan kuke jin tafsiri a zo, kusan kullun awa 1 sabo ne. Yanzu in ka dauko wani wanda bai saba da zuwa ya ji wa'azi, Allah ya tada ce wallahi yanzu a minti 5 zai fara hamba. Yadda haka a minti 5 kuma before lokacin yayi zai duba agogo kaman sau 60 zuwa 70, ba a gama ba. Amma kai idan ka zo ka zauna saboda ka saba, sai ma awa 1 ta yi baka san ta yi ba. Amma wanda bai saba ba zama ne fa kadai, amma ba zai iya yi ba. So shi duk aikin alheri tarbiyya ne, mu horar da ƴaƴanmu akan bin Allah, mu koya musu bin Allah. Har fa azumi da ake koya yara, irin azumin moda ko rabin azumi, ba laifi ba ne. Yaro ya azumi zuwa azhar ya karya, bayan kwanaki ya fara kaya zuwa la'asar, wata ran sai kaga ya wuce har magariba. Da training ne, in baka masa ba zai iya ba. Kuma in ka hore shi bayan nafarilla in ya girma zai yi na nafila. Amma in baka koya masa ba daga Ramadana sai Ramadana, in an yi sa'a, wani zai tambaye ka yace azumi kake litinin? Eh, azumin ana bin ka bashi ne? A kawai na kyauta, wai na kyauta. Kai ba hon Allah ne ba ga maka, wai na kyauta kawai kyauta ka kawai kai, ba wani dalili kawai kai. Nace a aikin nafila ne ana samu lada, haka kawai ba dole ba kuma kake yi. Yace chapdi. To hankalinsa ya gaga, saboda tarbiyya ce. Idan yaro yayi wani shirka ce kai dakata, wannan ba gadan gidanku bane. Gadan gidanku shine bin Allah, sai ka koya masa ya bi Allah, shine gadan gidansu. Mafhum? Tayyib. Kuma wa ahya layla, yana raye dare da ibada. A wajen raye dare ba sai sallah ba, muyi sallah, muyi addu'an Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, muyi ta istighfari astaghfirullah, muyi ta addu'a na bukatunmu na lahira da na duniya kala-kala, damuwoyin lahira da duniya a roƙi Allah. Yan uwanka marasa lafiya ka tuna da su, ƙasarka ka tuna da ita, aminanka ka tuna da su, iyayenka, ƴan uwanka, aminanka da suka riga mu gidan gaskiya, ka musu addu'a na alkhairi. Dukkan wani wanda ya nemi addu'a wurinka, wanda ka tuna ka kira sunansa, wanda baka tuna ba ka yi jam'i, Allah ta'ala ya san kowa da kowa. Waɗannan su ne irin ayyuka da ake buƙata mu riƙa yin su a waɗannan kwanaki masu albarka. Kuma kamar yadda Bahaushe ya ce, wai a ramawa
kura aniyata. To anan arama wa mai tafsiri da jan baki aniyarsu. Waɗannan ba kura yayi bane, mai jan baki ne da mai tafsiri. So arama wa mai tafsiri da mai jan baki aniya. Don Allah, in an tashi ibada a tuna da mu, most importantly a tuna da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, sannan a tuna da mu. In kuma ɗaya ce addu'ar da zaka mana, to kai wa iyayenmu ka manta da mu. In kuma zaka taimaka ka musu ka mana, to mu ma muna miƙa kokon bara a saka wa mai tafsiri da jan baki aniyarsu. In an saka mana da aniyarmu, an yi laifi? Wai ya ce wai wanda ka ji an ce aniyarsa ta bishi yana ta faɗa, aniyar ce ba ta da kyawu. To mu muna fatan Allah ya sa aniyarmu ta bi mu. Ai addini muke koya muku, shi yasa muka ce a saka mana da aniyarmu. So aniyar nan shi ne addini. So don haka in ka ce Allah ya saka muku da aniyarku, mun gode. Don tsakaninmu da ku shi ne addinin. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, a daina surutun ana karatu da Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai tambayoyi ko? Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ji kan iyayenmu. Nan gaba kaɗan za mu daina amsa tambayar wanda ba ya wa iyayenmu addu'a. In kana so mu amsa maka zanzanto, ka tuno da iyayenmu. In ba don su ba da watakila mu ba mana komai da sanadi, su ne sanadin zuwan mu duniya. Allah ta'ala kuma shi ya halicce mu. Malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda ya kirkiri tafiya saboda ya ajiye azumi? A sha ruwa lafiya, babbar magana. Idan muka duba cikin Al-Mughnina Ibn Qudama a littafi na biyu namba na 52, ya kawo maganganun malamai na cewa waɗanda suke kirkiran wani abu na sabon Allah kaman irin wannan don su ajiye azumi, to ajiye azumi baya halatta gare su. Waɗanda aka kira su ajiye azumi su ne wanda Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, a cikin Baqara bangaren aya ta 185. Sai ya ce wannan shi ne fahimta na Malikiyya da Shafi'iyya da Hanbaliyya, dukkaninsu sun tafi akan cewa wanda yake halin tafiya ya kirkire ta kaman don sabon Allah kamar irin wannan don ya ajiye farilla, to azumi baya halatta ya ajiye a wannan hali din. Waɗanda kawai suka saba su ne Hanafiyya. Allah ya ji kansu gaba daya. Malaman da suka ce baya halatta ajiye sun dogara da ayoyi ne a Qur'ani, min babil misal, da Allah ta'ala ya ce famanibturra ghaira baghin wala adin fala isma alayhi. Wannan zai zama cikin Baqara aya ta 173. Allah ya ce famanibturra, wanda aka buƙatar da shi zuwa ga ya ci mushe, amma sai Allah ya toge wasu mutane da bai halta su ci mushen ba, sai ya ce famanibturra ghaira baghin, banda wanda yake bagi. Bagi shi ne wanda ya yi wa shugabansa tawaye, ya fita a cikin ƙarƙashin shugabanci. Wala adin, da wanda kuma ya ƙetare iyaka, shi ne kaman 'yan fashi da makami ko masu garkuwa da mutane. Sai Allah ya ce to waɗannan ko suna cikin bukata bai halatta su ci mushe ba, don me? Don aikin da ya bukatar da su sabon Allah ne. To tunda sabon Allah ne ya suka bukaci mushe, to mushen ya haramta. Amma wanda ya kama hanya don ya ziyarci iyayensa, ko don ya je kasuwanci, ko don ya je ibada, ko don ya je zumunci, sai ya samu kansa a jeji, zai mutu saboda yunwa. In ya ga mushi ya halatta ya me? Ya ci, don aikinsa na halal ne. Amma waɗannan kuma aka ce bai halatta ba, don me? Don su cikin aikin haramun suke. Da irin waɗannan dalilai malamai suka ce baya halatta a musulunci mutum ya kirkiri tafiya don ya ajiye azumi, to anan ba za a halattar masa da ajiye azumi din ba, don shi addini ba abun wasa bane, kuma ba a yi wa Allah wayo a cikin addini da ya shar'anta. Dole ne a bi Allah da imani, ba wai da dabarbaru ko wayo ba. Mafhum? Tayyib. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gado malam, ina maka fatan Allah ya ƙara taimaka maka a dukkan al'amuranka. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ji kan iyayenka da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su da mu baki ɗaya.
amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na ita ce malam dan Allah, wata shawara zaka bawa al'umma akan fifita al'ada fiye da addini? Allah ya kai malam gida cikin koshin lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. To ita al'ada ba a fifita ta akan addini. Idan muka duba littafi na Ar-Risala fi usul al-fiqh na Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alayhi, a shafi na 7 yake cewa al'ada ta da halatta ayi aiki da ita. Matukar al'adan nan ba a samu shari'a, Qur'ani ko sunna sun ce haramun bane. Dukkan al'ada da muke aikatawa, culture namu ko wani tradition, halal ne amma da sharadi, matukar bai ci karo da dokar da Allah ya sa ba. Idan al'ada ta ci karo da addini, ana me? Ana jingine ta a gefe. In ba ta ci karo da addini ba, ana me? Ana iya aiki da ita. Ana iya me da ita? Aiki da ita. Ana iya aiki da ita. So da haka a ka'ida mafi inganci ita al'ada muna iya aiki da ita matukar ba ta ci karo da addini ba. To amma fifita al'ada kuma akan addini, yace wannan kai tsaye bai halatta ba. Aulawiya, priority da preference, shine karantarwan addini akan al'ada. In muka dauki aure da ake yi a garuruwan mu, ai da akwai al'adu da yawa da yanzu sun bata, mu muna yan kanana mun samu kadan daga cikin su, amma yaran yanzu saboda fahimta ta addini ba su ma same su ba. Saboda me? Saboda wayewa na addini yasa al'adun nan duka an yadda su a me, an yadda su a kwandan shara, sai aka bar waɗanda ba su ci karo da addini ba. Wanda ba su ci karo da addini ba kuma su ma in ba a dauke su da tsanani da takura kai ba, shine kaman kayan aure al'ada ne. Ayi akwati me a kai gida, ayi zannuwa, culture ne. Bai ci karo da addini ba, tufatarwa ne, ko baka mata ba in ta zo gidan dole ka yi. Anan malamai ba su cewa haramun ne. Saboda me? Saboda kawai sai a tashi a bangaren sadaki, wannan babu laifi. An daura aure za a je a dauko amarya, wasu su dauko da rana, wasu su dauko da yamma, wasu a dare, duka al'ada ne. Ka zaɓi lokacin da za a dauko amarya, wannan duka al'ada ne, ba wani abu ba. Taron aure da muke a haɗu da yawa al'ada ce, kawai sai ya zama mai mune shaidu, kuma mune ilani announcement, an yi announcement. Amma an ka je kasashen Laraba, sau da dama irin Saudi Arabia, kana cikin masallaci ba sai a daura auren a safin bayanka, baka sani ba, baka ma san ana yi ba. So duk wasu al'abura na al'ada in ba su ci karo da addini ba, a shari'a ana me? Ana halatar da su. Amma daga sun ci karo da addini sai mu ajiye, kuma dole mu yi kokarin ci gaba da wayar da kai da mutane da al'adun da aka daina. In mace aka kai ta gidan miji aka yi aure, bayan kwana ɗaya in ka san abubuwan da ake yi, a ce yarwana ta kai, yarwana ta kai, yarwana ta kai, wal iyadu billah. Ko misalin ba zan iya bayarwa ba, gaskiya misalin ma bayi da daɗin a faɗe shi. Al'ada ce da sai a ɗaura aure, sai a ce an ɗaura dawa da Muhammadu, wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dare yayi kuma sai a rika zagaye ta gida gida, sai a zo kofar gidan ku sai a turo, kana so in kana so sai a baka, in baka sai a wuce gidan wani gaba. Har aka ɗaura auren ba a san wane ne mijin ba. A da idan ka ji an ce mace ta annabi, to babu sadaki, wai annabi Muhammad aka ɗaura auren da shi. Yanzu waɗannan akwai su? Ana wa tsammanin da ya babu su. Saboda me? Saboda sun ci karo da addini an manta da su. To a komai da komai idan al'ada ta rusa addini, ana ajiye al'ada sai a yi addini ne. Mafu? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma akwai misalai da dama na al'ada idan ya ci karo da addini ana ajiye. Wa zai iya bani koda misalin aya kwaya ɗaya na al'ada da ta ci karo da addini kuma aka yadda ita? Misali, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, sai ya ce walakinnal birra man amana billah, a cikin Baqara aya ta nawa? 177 ko. Kaga sai ya ce ba nagarta bane ku rika kallon mafita rana da mafada, saboda da kalcan su ne, al'ada ne. Sai Allah ya ce wannan yanzu bai da amfani, walakinnal birra man amana billah, sai aka rusa al'ada da me? Da addini. Kaga laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, al'ada ne. Walakinnal birra man amana billahi, kuma menene? Shari'a ne, addini ne. Wannan shine min babil misal. Yau za mu tashi akan darasi na 19 insha Allah. Kada a manta a saka wa mai tafsiri da aran ma
aniyarsu ita kuma kura an same ta ita ma a saka mata aniyarta yau zamu tashi da ikon Allah a cikin darasi na 19 a watan Ramadan hijira shekara ta 1442 idan zan tuna daidai zamu tashi ne kan aya ta 14 ne ko a cikin suratu Ali Imran sura ta 3 daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama bismillah arama a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisaa'i wal banina wal qanatiril muqanṭati minadh dhahab wal qanatiril muqanṭarati minadh dhahab wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وَأُولُو الْعِلْمِ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ إِنَّ الدِّينَ عِندَ اللَّهِ الْإِسْلَامُ وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب ده دادي دي والله الله يساك هذا الهير يا رب القرآن ينا ده دادي ما تقعد أجسد Allah ta'ala ya kara mana kauna da so da biyayya da fahimtar Qur'ani da aiki da shi. Zuyyina lin-nasi an kawata wa mutane hubbu shahawati son sha'awa minan nisa'i na mata wal banina da ƴaƴa musamman maza wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda da kuma son tara da yawa daga cikin zinare da azurfa wal khaylil musawwama da kuma dawakai waɗanda suke korarru na musamman wal an'am da kuma dabbobin ni'ima na gida wal hars da kuma gonaki da kuma ƴaƴan da kuma tsirrai ko kuma ƙwaya haka zalika mata'ul hayatid dunya wannan dukkanin sa jin dadi ne na rayuwar duniya wallahu Allah indahu a wurin sa husnul ma'ab akwai sakamako wanda yake mai kyau muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sakamako mai kyau dake wurin sa wannan aya Allah ta'ala a cikin ta ya mana describing duniya ya siffata mana ita duniyar nan kan mecece menene yake cikin ta ne menene na jin dadi a cikin ta menene abun sha'awa a cikin ta wannan aya ita ce gaba dai a takaicen takaitawa duniya ga mafiya yawan mutane kuma a cikin ayar yadda mai imani ke kallon duniya ya saba da yadda mara imani ke kallanta
dukkan muna cikin duniyar daya amma dace mu san menene matsayinta kuma yaye dace mu kalle ta wajibi ne mu kalle ta a mahangar da addini ya amince mu yi me mu kalle ta mafhum tayyib Allah ta'ala yace zuyyina zuyyina daga kalma ne menene na'am daga zinatun zana zinatun so zuyyina wannan an gina kalma ne akan fi'ili ne madhi amma na mabniyun lil majhul an kawata wa mutane son sha'awa na mata da ƴaƴa da dukiya shine an kawata wa mutane son sha'awa na iyali da kuma da kuma dukiya a dunkule duka biyu ne shine family da kuma me da kuma duniya wealth su ne a takaice saboda a cikin ayar an kira abubuwan duniya guda bakwai biyu suna cikin family ne iyali biyar kuma suna cikin dukiya ne ko kuma kudi mafhum tayyib kuma a ciki sai aka yi aiki da abin da ake cewa fiqhul awlawiyat wato science of prioritization or science of preference shine a jera ababe bisa ga yadda aka tsara sun da yadda mutane suke karkatuwa gare su don haka zuyyina an kawata linnasu ga mutane wane ne ya kawata musu an kace Allah sai ka bada dalili إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون جزاكم الله خيرا أتي أبني هكا أرمى كان أحد عند أيكي دي أقف أعيو يقول أبيو دا أرمى يكاو منا دوك أتكين سورة دايا iya nuna mana kawata wa mutane abu yana yiwa ko Allah ta'ala ne yayi ko shedan ne yayi a ayar farko a cikin suratul namli innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum Allah ta'ala yace wadanda ba sa imani da ranar lahira mun kawata musu ayyukan su anan sai Allah yace shi ya kawata zayyana lahum a'malahum fahum ya amahuna alhali suna makance a duniyar suke rayuwa a cikin ta wato idan na gani amma zuciyar ba ta gani wannan aya ta hudu kenan a cikin suratul naml kaga anan sai Allah yace ya kawata aya ta 24 da aran ma ya kawo sai yace wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahumu shaytanu a'malahum kuma fasaddakum anis sabili a wannan aya a cikin kissar bilqis aya ta 24 a cikin namli anan sai Allah yace kaga da ka kissar shaydan abun nan bilqis na same ta da mutanen ta suna yiwa rana sujada kuma bayan Allah sai yace wa zayyana lahumu shaytanu a'malahum anan wurin kuma shaydan ne ya kawata musu ayyukan su amma da ya kawata sai me fasaddahum anis sabil ya toge su daga hanyar Allah to wannan aya zuyyira linnasu wanne zamu dauka anan ga wanda ya imani da Allah ya zama yana da iyali da ƴaƴa da dukiya to sai mu ce me Allah ta'ala ne ya kawata masa dogaro da aya ta hudu ta cikin namli ko kuma maganar da Allah ta'ala yake cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilm sai ce me kadhalika zayyana likulli ummatin amalahu Allah kaga anan sai yace ya kawata wa kowace al'umma aikin da kaga al'umman nan bai takaita ga wacce ta bijirewa Allah ba har wadda ta yi imani da Allah Allah yana iya kawata mata aiki wannan cikin suratul an'am kenan aya ta 108 kaga sai yace kadhalika zayyana likulli ummatin amalahu haka muka kawata wa kowace al'umma aikin ta ashe ba al'umma kadai da ta bijire ba so yadda ake tafsirin ayar idan Allah ta'ala ya sa maka son sha'awa na iyali
da ƴaƴa da dukiya sai ka neme su ka kuma biya bukatun ta hanyar da Allah ya shar'anta to anan baka fita a cikin kazalika zayyana likulli ummatin amalahum ba idan kuma mutun ya bar shedan ya rinjaye zuciyarsa ya zama son ƴaƴa ya wuce iyaka son dukiya ya wuce iyaka son mata ya wuce iyaka to anan ya zama me innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum anan kaga Allah ya kawata amma da ya kawata musu saboda rashin imanin su da ranar kiyama da imani da Allah sai ya shiga cikin babin wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum sai mu tashi daga ayar Naml ta 4 mu koma ta 24 asali kawata wannan Allah ne yasa maka son abu a zuciya idan ka ji kana sha'awar kai gona Allah ta'ala ne yasa maka sha'awa saboda me zuciyarka ta karkata ga wannan lokacin da ka tashi neman gona sai kace bari na nemi kudin halal na sai gona to anan baka fita a kawata wanda Allah ya maka ba idan ko mutun yace to bari yaje rashin gaskiya ya sai gona to anan kuma ya shiga cikin me zayyanawan sheda mafhum tayyib don haka wadannan ababe mai imani da mara imani kowa yana da bukatuwa gare su iya gwargwaro bambancin shine ta wace hanya aka neme su kuma da aka neme su yaya aka sarrafa su to anan ne mutane ke bambantuwa mafhum tayyib shi yasa Allah yace zuyyina kaga da yace inda yace zayyana linnasi sai ba mu wahala idan mutun ya kaucewa duniya sai mu ce to ai kuma Allah ne yace ya kawata amma da aka gina akan mabnil lil majhul yana daukan interpretation kala kala zai dauki wannan zai dauki wanda a wannan fiska Allah ne yayi a wannan fiska kuma kai ka bar shedan yayi wasa da zuciyarka yasa ka kai me kai sabon Allah mafhum tayyib don haka zuyyina an kawata linnasi ga mutane hubbu shahawat san sha'awa minan nisa ka duba ibarar ba a ce hubbu nisa ba sai aka ce hubbu shahawati minan nisa kaga ayar shine zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wa hubbu shahawat minal banin wa hubbu shahawati minal qanatiril muqantarati duka haka yake dauka ba wai akan matan ya takaita ba duka wadannan abubuwan sun shiga ciki hubbu so na sha'awa ga mata wannan yasa a ka'ida malamai suka ce idan zaka yi aure karka aure mace dan soyayya ka aure ta dan kauna akwai bambanci tsakanin soyayya da kauna a hausance in soyayya ne kawai siffar halittanta ne baka sha'awa sai ka aure ta baka damu da family background ba baka damu da kwatanta bin Allahnta ba baka damu da karatunta ba baka damu da nagartanta ba baka damu da jinin gidansu ba kawai siffar ta ma kyau sai ka aura to a waɗannan mafiya yawan lokaci daga canjin halittan ya canja to sai walakanci ya shigo ciki saboda daman an yi auren ne don soyayya ba don kauna ba amma lokacin da kaga babanta mutumin kirki ne kace ai wallahi dattijon arziki ne iya da ya ta kware eh sai ka ganta ta maka ga ta kuma daliba ce nutsatsiya tana haddan qur'ani kuma tana karatun medicine sai ka ce alhamdulillah dama ina sha'awan daliba da ke mai karatun medicine sai ka duba nagartan gidan bayan ka ganta sai ka ga halittar ma ya maka to anan kauna ne ba soyayya ba ita soyayya ka takaita maganan auren ne akan siffar halitta kauna kuma ka fadada manufofi na addini kyawawa sun shigo ciki don me don kana sha'awan ka samu ƴaƴa masu nagarta shi yasa an ka zo ka samu sayyidina Umar radiyallahu anhu ka zo da mace kace ina so ka ga mun yaya zan yi tarbiyyar ƴaƴa sai ce kai aure sai ce kace eh sai ce to ai ka makara ai ita tarbiyyar ƴaƴa daga zaban uwar ake fara ba sai an aihu ba ko an aure ta in kana son kai tarbiyyar ƴaƴa ka samu alaran momi irin su Abdullahi Abba Zaria to tun baka yi auren ba daga nan zaka fara amma ran da ka riga ka aura aka yi sati biya gida sai garkace to aka raba kan la ina son abun bayanin ya zamu samu ƴaƴa na kwarai to ai ka riga ka yi foundation din gini ginin ya fito an yi foundation sai ka zo ka samu architect sai kace kana so a zana maka gida amma sai kace ga foundation an yi zai iya zana maka a'a ba zai zana maka ba zaka same shi ne tun ba a zana gidan ba sai ka ce zana maka sai ku yi agreement kai da shi yarjejeniya daki nawa ake so wani tsari ake so amma ba zai kai foundation ka gama foundation ya fito ka zo ka ce to ga foundation a zana mun gidana ba to ran da kai aure sai ka zo kai tambayan tarbiya to haka kai kenan
shi yasa sai aka ce hubbu shahawat, son sha'awa na biyan bukata. Ita bukatar da kake da shi na halitta, namiji yana iya biya da mai imani, yana iya biya da marar imani. Mafhum? Tayyib. Kuma an kawata wa mata na maza, amma me ake nufi? Idan akwai wannan sai a sarrafa ta ta hanyar da Allah ta'ala yake so. Ka duba mace ta kwarai saliha wacce take mai nagarta a cikin duk siffar mace da kake so, duk halittar da kake so siffar, akwai wata baiwar Allah mai wannan siffar. Yadda ka san akwai baiwar Allah mai wannan siffar, akwai baiwar shaydan mai siffar. So duk siffar mace da kake so a duniya, akwai wata mai imani da ke da shi, akwai wata mai nagarta da ke da shi, akwai wata salihar baiwa da ke da shi. So da haka kada wannan son sha'awar da siffar macen ya sa ka je ka nemo wacce za ta zo ta bata maka gida, ta bata maka tarbiyyar yaya. Kuma ya zama kauna shine priority ka, ba mai soyayya ba. Shi yasa fiyayyen halitta da ya tashi bai ce hubbiba ilayya hubbun nisa o hubbu shahawat minan nisa ba, sai ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Wannan hadithi iya cikin Musnad na Imam Ahmad, littafi na uku, hadithi na 128. Sai ce an sa mun a duniyar ku son turare da mata, amma bai ce sha'awan mata ba, sai ce hubbun nisa, iya son zama da su don ya taimake su, ya kula da su, ya kuma yi rayuwa ta aure da su, su haifa masa yaya. Shi yasa ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. Shi yasa ya auri mata da yawa, amma a cikin su nana Aisha ne kadai budurwa, sauran zawarawa ma ya aura. Wannan ke bayyana maka ba zuyina ilayhi hubbu shahawati minan nisa bane, laysa bi rajul shahawani sallallahu alaihi wasallam, ba mutun ne wanda waye karkata ga kawai son sha'awa na zuciyarsa ba, bal imanin sa ne yake mame, yake guiding din sa zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so. Mafhum? Tayyib. Wal banin, da kuma yaya. An sa mutane son sha'awan yaya, a ce yaya na ne. Kuma sai aka ce al banin, banin yana nufin wani jinsi na yaya? Na maza. Wannan ina cikin fitinar da har yanzu muke fama da ita, akwai wannan har a yanzu musulmai ne suna zuwa su yi sallah amma bai son ya mace, shi sai namiji. Wallahi wannan siffa ce ta jahiliya. Maza da yaya duka, da mata da maza duka daga wurin Allah ne, kuma kowanne a cikinsu Allah ta'ala yana iya sa albarka a ciki. Yaya maza ku yi hakuri, ni ma namiji ne, amma a mafiya yawan lokaci yaya mata sun fi jinkai akan mazan ma. A mafiya yawan lokaci yaya mata sun fi jinkai akan maza sau da dama, amma yaya maza son sha'awa na alfahari, duk mai son alfahari ya fi son ɗa namiji. Yazo ya ce ga yayansa nan waɗannan ga sunan anan wurin, ga Manir, ga Ja'far, ga Zubair, ba haka ake ba, sai jera su. Saboda mai? Akwai iyayen da ba sa iya zuwa wani wuri da yaya mata suna jin kunya, ai wannan ba addini ba ne, ba wanda Allah to inda ba aikuwan mata ta za a haife mu. Namiji ya haife ka? Namiji ya ɗauki cikin ka? Namiji ya yi naƙudanka? Ka duba wani rabon kura a wurin nan, ai shine wai tilka idan qismatun dhiza, asalin rabon san rai. Mu fa iyaye mata ne suka ɗauke mu a mahaifa, suka haife mu, in ka ce ba ka san su ba. Shi yasa ya ce hubbu shahawat minan nisa wal banin, har a yanzu da yawa sun fi son ɗa namiji. In aka masa haihuwa, in namiji ne take zai fara zuwa abokanansa, mun samu ƙaruwa. I have been blessed with a baby boy. The father, the mother, and the baby are all well. To come down, Mr. Maker, Kaka in Akuda, wish my is well. Amma da yawa an kaga ya ce I have been blessed with a baby, ya shiru mace ne, ko in kace haihuwan ya yi shiru to mace ce. Wallahi wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, su ne aka haifa musu mace suke shiga halin kakanikaye. Wa idha bushira ahaduhum bil unsa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawm min su أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ
يحكمون wannan zai zama cikin suratul nahl ko aya ta 58 da 59 Allah ya bamu labarin me ake a jahiliya wa idha bushira ahaduhum bil untha idan akai wa dayan su bushara da mace zalla wajuhu muswaddan wa huwa kadhim fiska sanayin baki irin yana hadiye fushi daga an ce matarka ta haihu mace sai fara fushi mace ta haifa mace ka haifa gidanka me yasa za a haifa mu mace Allah ta'ala yace haka suke shine wa huwa kadhim yana hadiye fushi uwar ma tana tsoranta gamu da shi ya tawara min alqaum yana ma nisantan mutane abokananza ma ba ya zuwa temple ya zauna bai ya zuwa majalisa ya zauna min su'i ma bushira bi saboda bakin cikin abinda aka masa bushara da shi ya rika cewa ayyum sikhu ala hunin zai rike yar nan a cikin walakanci ne au ya dusu hutu twitter ko kuma zai bunne al maulud din nan a cikin kasa ne kawai ya je ya bunne in a jahiliya ne mutum bai ma iya shiga cikin abokanansa aifa masa bace amma mu a musulunci ba haka bane ya mace daga Allah ne namiji daga Allah ne kuma mace na iya zama sanadin shiganka aljanna kamar da namiji yake zama ana samun mai nagarta a namiji ana samu a mace kuma kowa Allah yana iya bashi imani abinda mace za ta yi namiji zai je yi karatu za ta yi medicine zai yi medicine za ta zama aram ya zai zama aram ma to menene a ciki kuma albarka kake nema Allah ta'ala shi san mai albarka mu duba kisan Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu musulunta yayi kullun yazo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna sai ya zauna yayi tagumi haka shi kadai yana tunani manzon Allah ce me faru yace babu kana annabi matsa masa ka kai mun me ya dame ka ne yace wallahi shine a jahiliya yayi tafiya ya bar matarsa da ciki shekaru da dama bai dawo ba ta aiho kuma babu waya bane a buga masa a ce an masa haihuwa saboda jahiliya sarrai ake yi sai ka bar mace da ciki kai tafiya shekara 10-15 baka ma dawo ba ruwanka da cinta da shanta yace yana dawowa gida sai ga yarinya a tsakar gida tana wasa sai ya tambayi yalan wace ce wannan tace cikin da ka bani da shine aka haife ta ta yi wayo ya mace kika haifa tace mace ce sai yace zayyiniha ki mata ado sai uwar ta shiga daki da sa wa yarinyan nan kaya na ado bayan ta mata wanka ta mata gaye ta dauka za su yi wani abu ne sai ya dauka mu hanta zai fita da ita sai uwar tace karkaci amana ba dan ta san illar jahiliya karfaka ci amana ba wannan ya ce ba karkaci amana sai ya share uwar yana fita a gidansa ya tuna wani jeji yafi kowane hatsari a garin su wallahi sai ya dauke ta ya jeji da ita iya tafiya sai ya ce to daidai ina zan kai da sai ya tuna wata rijiya a cikin jejin sai ya tafi wajen rijiyar da ya je rijiyar sai ya leka sai ya ga ashe ta kafe ma ba ruwa duwatsu ne a cikin ta yace ya daga ta haka sai yarinyar ta ga kasa a jikinsa da gashin sai tana share masa kasa tana cewa baba bari in share maka kasa da ta kammala sai ya jefa ta a rijiyar sai ya ji ta yi ihu yace sai hankalinsa ya tashi sai ya ce ba wai me yasa ya jefa ta me yasa ta ihu ba har yanzu bata mutu ba shine tashin hankali sai ya koma gefe dauko katon dutse sai ya tura dutsen akan ta sai ta fashe gaba daya yace yana daga ido ya kalli manzon Allah sai ya ga annabi yana zubar da hawaye yana cewa inda zan tsaye da haddi akan mutum daya bisa ga ta'asar da ya jahiliya wallahi da na tsaye da haddi a kanka lakinn al-islamu yajubbu ma qablahu yace kai sa'a musulunci yana kankara abin da ya riga yayin shi akan wannan abin da akai a jahiliya manzon Allah ya zubar da hawayensa shine Allah ya saukar da wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala huni am yadussuhu fi turab sa'a ma yahkumun ya maza da mata duka daga wurin Allah ne kar mu rika fifita ɗaya akan ɗaya duk wanda Allah ya ba mu roki albarka a ciki babu wani wanda yafi ɗaya babu wani jinsin da yafi ɗaya wai albarka Allah ta'ala yana iya sanya albarka a cikin maza yana iya sawa a cikin ƴaƴa mata
in ya bamu mata mu yi farin ciki mu gode, in ya bamu maza mu yi farin ciki mu gode, duka kyauta ce daga wurin Allah ta'ala. Allah ya ce wal qanatirul muqantara, da kuma al-qanatir. Al-qanatir shine jam'i na qintir. Qintir shine kamar yadda Allah ya ce wa min ahlil kitabi man inta'amanhu biqintarin yu'addihi ilayka wa minhum man inta'amanhu biqintarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Wanda sura zai zama nan Ali Imran kenan, aya ta 75. Muhallu shahir kaga wa min ahlil kitabi man inta'amanhu biqintarin, to jam'in sai a ce qanatir. Kwaya dai qintar, qintar shine dukiya mai yawa. Malamai sun kara wa juna ilimi, Allah ya musu rahama akan menene asalin ma'anarsa. Wasu sukan ce qintar ya kai ukiya dubu, wasu malamai suka ce qintar shine dukiya ta zinare da azurfa da za a yanka katuwa saniya, sai a dauki fatanta, sai a cika fatan da zinare, sai ta cika gaba ɗaya ta yi tozo, sai a ɗauka, to wannan shi ne qintar, sai an cika fatar saniya. To ka duba dai a ce raw gold, ba wai sarƙa ma da aka yi ba, a'a gold ɗin kansa a cika fatar saniya, ai kai ka san kuɗi ne mai yawa, shi ne al-qintir guda ɗaya. To a nan qanatir aka ce ba, jam'insa ne, jam'in gwalagwale cikin fatu, fatun shanu, shine tari mai yawa, min az-zahab, daga zinare, wal fidda, ko da azurfa. Duk kudi a duniya babu wanda ya kai zinare da azurfa, kuma har a yau haka ne babu kudin da ya kai zinare da azurfa. A kuma kudi da ka sani a yanzu duk sun shiga cikin wannan wal qanatirul muqantara, duk sun shiga cikin wannan. Wane kuɗi ya fi kowanne daraja a duniya? Na'am? Na'am? Wani ya ce dala, wani ya ce pounds. Ok, kuɗin Kuwait, dirham, dinar na Kuwait ya fi kowane kuɗi daraja a duniya. Daga na Kuwait sai wace ƙasa? Sai na Bahrain. Su ma suna da dinar ɗinsu. Daga na Bahrain sai na wace ƙasa? Sai na Oman. Duka ƙasashen Laraba ne. Daga na Oman sai na wace ƙasa? Sai na Jordan. Daga na Jordan sai wace? Sai pound sterling na Birtaniya. Ita dala ta tara ce ma a daraja, ta tara ne. Kasashen Laraba guda hudun nan su suka fi kowane kuɗi ƙarfi a duniya. So duk kuɗinsu ya shiga ciki, shi ne an sa wa ɗan adam ƙawata, son ƙawata tara kuɗi. Shi yanzu mutum zai tara kuɗi, inda ba dan shaidan ba, idan mutum ya tara buƙatunsa sai ya yi me? Sai ya haƙura. Yanzu a ce mutum iya da dala biliyan 2, don Allah me zai da shi? Shine fa wal qanatirul muqantaratu min adh-dhahabi wal fidda. Kuma hatsarin wanda suka tara da yawa sun fi kowa buƙatan ƙari. Yanzu kai kana zaune a cikin akawun ɗinka, saura naira 31,000, kana da kwanciyar hankali da nutsuwa, za ka yi bacci lafiyayye, ka yi ibada. Wani iya da dala biliyan 1, amma wallahi ba zai iya bacci ba. Shine bala'i na dukiya. Dimo yake ƙaruwa, dimo ko mutum yake ƙara shiga cikin damuwa. Inda ɗan adam iya da tunani, in ka samu iya buƙatar kanka, ai sai ka haƙura ko? To mutum zai samu buƙatar kansa, bayan ya samu buƙatar kansa har ƙarshen rayuwarsa, kuma sai ka ga lokacin burin ke ƙaruwa. Kaddara ɗan shekara 25 ya yi burin kuɗi, saboda iya da lafiya zai ci kuɗin. Da Allah mai shekara 70, 80, 90 mai yake sha'awar yi da kuɗi? Ɗinki zai yi, ko gida yake so ya yi, ko gishiri yake so ya sha, ko shuga zai ji, ko aure zai yi, ko menene? Ai akwai shekarun da in mutum ya kai ya dace ya tunanin yanzu ya dace duniyan nan mu yi kaffa da ita. In ta yaudari ɗan shekara 18 ko 25 ko 30, ka ce ni ɗan shekara 70 ko 80, ai bai dace ta yaudare ni ba. To man sai ka samu dattijo,
shekarunsa sun ja yana da jikoki su ma sun yi degree amma yafi kowa son kudi shi me zai yi da su kowace gaba a jikinsa ta yi rauni amma kuma har yanzu akwai mai tankuri kuma ba zai iya kyauta ko sadaka ba shine wal qanatirin muqantarati min adh-dhahabi wal fidda in ba dan sharri shedan ba in ka samu biyan bukata ai ya ishe ka kuma abun tsoro waɗanda suka fi kuma kowa fa kudi sun fi kowa tsoron talauci kai kana zaune dubun ka 11 a kawun hankalinka a kwance shi yana zaune yana da abun da ya kai naira miliyan 300 amma wallahi ba cikin damuwa yake da tsoron talauci in aka kira talauci sai ya firgita amma kai 11,000 baka tsoranta wal khayl al musawwama an kuma sawa mutane son al khayl shine dawakai al musawwama branded horses kenan waɗanda suke horaru lafiyayyu a duk abun hawa har a yanzu a duniya a duk abun hawa duk da an yi kere-kere babu wanda ya kai doki ado idan zaka haushi ko jirgin sama bai kai doki ado ba in ga jirgin ka tashi wa yake ganin jirgin a anguwar ku jirgi ba yafi rake ba me jirgi jirgin bai taba zuwa anguwar ku bare talakan anguwar ku ya ganka kana da jirgi in ka zuwa yafi rake kwana ko gari baya shigowa to tai ya zaka ce jirgi ne jirgin wa ma ya san shi sai dai kai hoton ka fito da shi amma doki a gida zaka zo kofar gida ka hauke sa shine asalin kayan ado kuma abun hawa shine abun alfahari na masu mulki duk mai mulki idan yana bukatun alfahari doki ne zaka ba mu aya ne wal khayl wal bighal wal hamir litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wannan cikin suratul nahl aya ta 8 Allah yace kaga al khayl wal bighal wal hamir litarkabuha wa zina ashe waɗannan dabbobi da muke da su doki da alfadari da jaki amma sai aka fara gabatar da doki don yafi daraja na ado Allah ta'ala yace abubuwan hawa ne na ado shi yasa in kana so kaga alfahari to hawa doki ne ake alfahari da shi duk mai son nuna kasaita to za a hau doki saboda doki in aka masa horo tafiyarsa ma ta kasaita ne wanda za ka ga yana tafiya yana kadawa yana juyawa in ka samu lafiyayyen doki ko baka da girman kai in ka hau sai ya koya maka saboda zai rika kumbura maka kanka ne gashi da tudu a sama kuma duk inda ka hau doki aka masa ado ko makiyinka ne gani sai ya kalle ka ta wutsiyar idanunsa shi yasa alkhailul musawwama mutane suna son dawakai shi yasa duk ci gaban duniya har a yanzu ba aje doki ba duk inda kaje kaga ake sarauta da kasaita to sai kaga doki a wurin in kuma sarki yana so yana maka kyautar girma zai baka doki sai a baka doki a ce ga doki an baka shine a nuna maka kyautar ma ta kasaita ce don babu abun alfahari da nuna girma da isa da kasaita irin doki shine wal khailul musawwama bayan ka kira doki sai ka kira mota yanzu akwai motar da za a saye ta naira miliyan 250 a shiga jirgi mutum sai dauki biliyan kaza sai ya saye jirgi ya ajiye shi biliyan kaza wani sai wata uku ma bai taba shi ba kuma ana biyan kudin parking space saboda me saboda kasaita wani bai da bukatun jirgin zai yi ne don wane yayi nima a ce na isa a daidai lokacin da yake wannan akwai ƴan uwansa a kauye ruwan sha ma ba su da mai kyawu akwai ƴan uwansa marayu kudin makaranta ma gagare su makwabcinsa da ya rasu ƴaƴan suna zaune a yanzu da ake cikin halin azumi ba su da abun buɗe baki amma yayi wannan dawakai mutum da sai daura doki 500 ciyar da doki 500 bai fi ciyar da mutum 2000 wahala ba doki 500 ai shine alkhailul musawwama shi yasa dole mu rika gane priority mu doki 500 nayi me da shi a yadda ake cikin talauci da babu yadda al'ummar mu ta zama abun tausayi jahilci yayi yawa talauci yayi yawa matsaloli sun yawa na daura doki 500 nayi me da shi in akwai mai doki 500 ya hakuri ban sani ba kawai misali na bayar amma duk duniya ban san wani yayi ba amma na san ba za a rasa ba ayi me da shi wannan ciyar da dawakan idan na hada kudin na ce aje kauyen mu na dauki nauyin marayu da shi ai Allah ta'ala kada ya san albarkar da zan samu duniya da lahira wal an'am kuma an sa mutane san al'an al an'am sune dabbobin gida akwai shanu akwai raƙuma akwai tumaki akwai awakai
wannan duk sun shiga ciki to mutane suna son su shi yasa idan ka samu asalin mai kiwo kamar komai amma karka taba dabbarsa karka taba dabbarsa baya shawon a taba dabbarsa ai na ba ku kissa wani mai kiwo wani kanure abin da ya faru gare shi kanure da kenan sai haguri aka kalle shi aka ce masa za a baka abu biyu ka zabi ɗaya a ciki baya ɗaya zaka zaba na farko a lahira na biyu a duniya amma ka zabi ɗaya aka ce na farko shine a ce a lahira Allah ya baka aljannan firdausi da duk abun da ke cikin ta shi Allahu akbar Allahu akbar Allah amin Allah amin in kuma ba aljanna ba a duniya a baka garken shanu kosassu ya ce kut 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 a radu kun ruda ne wai ya rude yayi shiru ya ce ba za a hada duka biyu ba da aljanna da shanu aka ce sai dai ka zabi daya ya ce a radu kun kara ruda ne akai akai ya ce zaben din nan yana da wahala ni dai a radu na rude yan uwa na kanurai na tuba da Allah na tuba kar a kunce mun kura na tuba yashe a radu kun ruda ne to kaga wannan kin na maka shi mutumin kauye idan ka ganshi yana kiwon dabba ka rika mutunta dabbarsa in ya maka laifi kai shi kara saboda karancin karatu yasa suna son dabbobin a wani lokaci fiye da ƴaƴan da suka haifa sai ya fi son dabbarsa fiye da ɗansa mafhum tayyib wal hars kuma an sa mutane son ƴaƴan ƙwaya gona da ƙwaya shine ana son gona da noma a noma shinkafa a noma wake a noma gyaɗa a noma gero a noma maiwa a noma masara a noma kaza al hars shine abinci duk wadana gwan da kake yanzu ake ta yi muke cin duk ba daga nan ake yin su ba a noma alkama kaga an maka abubuwan da ake ci su pizza kana ga babu su a ciki ne shawarma da ake babu su a ciki ne duka ya shiga cikin al hars din duk waɗannan Allah ta'ala ya ce zalika mata'ul hayatid dunya waɗannan gaba ɗaya jin daɗin duniya ne kuma shi yasa ya hada su wuri ɗaya a wasu ayoyi ya kira su da me dukiyoyi da iyalai innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun 'azim wannan zai zama cikin suratul tagabun kenan ko aya ta 15 innama amwalukum wa auladukum fitna abun sani kadai amwalukum shine hubbu shahawati min an-nisa'i a amwalukum shine min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harf wa auladukum wannan shine kuma iyalai hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin sai Allah yace fitina ne gare ku wallahu indahu ajrun azim a wurin Allah lada mai girma yake a can anfal kuma yace wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna allaha indahu ajrun azim ayata 28 a anfal kaga sai yace wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna ku sani abun sani kadai dukiyoyinku da ƴaƴanku nan fitina ne in kun neme su ta hanyar Allah kun sarrafa su ta hanyar Allah ku shiga aljanna in kuka neme su ta hanyar shedan kuka sarrafa ta hanyar shedan aje wuta Allah ya kare mu shi yasa duk iyalai da ƴaƴa addini ya damu da ta yaya aka same su kuma ta yaya ake sarrafa su ta yaya suka zo ta yaya suke tafiya mafhum sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wannan jin dadin rayuwar duniya ne dukkanin su jin dadin rayuwar duniya ne in kaga an ce jin dadin duniya malamai suka kwatanta shi ne da tsumman mata lokacin da suke cikin halin rashin tsarki to shi ne duniyar gaba daya sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab amma in kai haƙuri ka ba wa lahira muhimmanci a wurin Allah shi yafi don me don rayuwa mai daɗi ta ce rayuwar ina lahira wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahu wa la'ib wa in الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون wannan cikin suratul ankabut aya ta 64
Allah ta'ala ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun, dukkan rayuwar duniya ba komai bane sai wasa da sharholiya, wasa ne da sharholiya, duk duniyan nan wasa ne da sharholiya. Sai ya ce me, wa inna ad-dara al-akhira la hiya al-hayawan, amma rayuwa ta hakika ita ce rayuwar lahira, amma duniya wasa ne da sharholiya. Wallahi babu asararre kamar wanda ya hakura da lahira dan duniya. Amma Allah ya ce da mutane sun sani da muhimmancin lahira ne ba duniya ba, amma duniya wasa ne da sharholiya. Duk abin da ka mallaka a duniya zaka kwana ne a gida daya, a daki daya, akan gado guda daya. In mota ce sidde kake zama a kansa, sai kuma menene? A gadan ma in ka je wani bangare kake kwanciya, duk mai tarka sai ka kwanta wani bangare, wani bangaren yana nan empty. Kuma sai menene a ciki? Duk yadda kake son duniya, abinci dai in zaka ci baka saka kilo 10 ba a wuni. Duk mai tanka baka cin kilo 10. Sai kuma menene a ciki? Agogo kwaya ɗaya zaka saka, in ka saka biyu ka zama mahaukaci. Hula ɗaya ce kana saka biyu ka zama mahaukaci. Wallahi kana shigowa masallacin annur da hula biyu dan kana da arziki. Ɗaya akan ɗaya, muna ganin ka zamu kauce. Ba za ka kauce ba? To mutun ya sa takalmi biyu ɗaya a cikin ɗaya, zaka ganshi ka tsaya? Zaka matsa. Wal jununi funun. Ai hauka fanni fanni ne. So, to me a cikin rayuwar dukkaninta? Agogon ka ɗaya, hular ka ɗaya, rigar ka ɗaya. Kuma in ka mallaki riga miliyan ɗaya zaka saka a lokaci ɗaya. Kuma a lokacin da ka sa kake burgewa a daidai lokacin wani ya gama yayinta shi. To kuma sai menene? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم.